labari, aikin zan yi successful ba in kari. Roƙonka nake tsare ni sharrin mai sharri, alfarmar shugaba na ji kakan Zainab ga haske ya fito. Juya yayi Kai ta salatin karabu kai shi ka kara, a annabu shugabanmu abba gunzara, sa ahalil baiti duk salatin da ka tsara, su ne safinatin na ja fitilar Zainab ga haske ya fito. juya yayi Annabu Muhammadu ni dan kai aka yi ni, Imamu Ali Hassan da Maulaya Husaini, sana Fatima yarki zan yaba ki muni nuni, dan Zainul Abidi na shalelan Zainab ga haske ya fito. juya yayi Annabu Muhammadu ni dan kai aka yi ni, Imamu Ali Hassan da Maulaya Husaini, sana Fatima yarki zan yaba ki muni nuni, dan Zainul Abidi na shalelan Zainab ga haske ya fito. haske ya fito. Juya yayi Express TV mu ne muku san barka, happy birthday muke wa Maulati Zainab. Shehunai na wajibi gare ni na gaishe su, dan bodiya jiyali kumaini da sauransu, Shek Yakuba Shehu Turi sai Barhama Gausu, Shek Malam Ahmad ya sha ba Zainab ga haske ya fito. Juya yayi Ni masa bai amudur kusafa mu gaishe shi, shalelar rabuwa zai taba shi ya bar shi, kai can kuma hassada kun buga kun bar shi, sai da alzazzaki jinin ka jinin Zainab ga haske ya fito. juya yayi Yar ahalal baiti ni da ku ne aka sani, ku daga ni na barkwari ku dora na sani, na ce Allah ya bani dan ku ya bani, ku bani abin hidimar da zan yi wa Zainab ga haske ya fito. juya yayi Assalamu alaiki ta ji kuma har ta amsa, doka mun tambura na ce bini da busa, wallahi garin masoyi baya muni nisa, ni buri na kawai na zo fadar Zainab ga haske ya fito. haske ya fito. Juya yayi Express TV mu ne muku san barka, happy birthday muke wa Maulati Zainab. Yar Fatima yar Aliyu komai kin tara, Maulati an batan kina kauda larura, wallahi akan ki ummani banda dabara, komai na nawa naki ne sai da Zainab ga haske ya fito. Juya yayi Happy birthday muke wa yar Fatima binta, mai haske mai jikar isa babu kamar ta, ni na rasa ma akan kini mai zan furta, tukure nazari da duk tunani na Zainab ga haske ya fito. juya yayi Wata rana Imam Ali ya zo gun Zara, ya ganta tana ta murmushi Fatima Zara, tambayar ta Imam Ali yayi dan saurara, amsa ta bayi sai da mamar Zainab ga haske ya fito. juya yayi Na ganki kina ta murmushin ki cikin shauki, tace abin ciki na yake san shauki, in ba kwanan ita ce tace san shauki, sai ban kewa take in ji mamar Zainab ga haske ya fito. haske ya fito. Juya yayi Express TV mu ne muku san barka, happy birthday muke wa Maulati Zainab. Happy birthday muke wa Maulati Zainab, babu kamar ta a duk halittu kaf Zainab, ita sani ce ga duk halittu kuma Zainab, ku biyo na a sanni don kusan wace Zainab ga haske ya fito. Juya yayi Batun gatar ta zanya a takaicen furta, Annabu Muhammadin mu shine kakanta, a duka
halittuwa ya kai kakanta, amsa ta babu gaisuwa sai da Zainab ga haske ya fito. Duhu ya yaye. Fatimatu Zahara Turkahi Sori ita ce mahaifiyar ta kutubun mulkairi, nurul Islam Zainab ce ba inkari, a halittu baya Fatimatu ummu Zainab ga haske ya fito. Duhu ya yaye. Labbaika Imam Aliyu mazacin Haidar, baban Zainab sadaukin mukafasa Khaibar, waye ya kai shi babu hafta ban amsar, ta ce wallahi baya shi baban Zainab ga haske ya fito. Haske ya fito duhu ya yaye. Yasi Plus TV mu ne muku san barka. Happy birthday muke wa Maulati Zainab. Imamu Hassan Sibdu maza sun farka, yayan Zainab a dole in gaishe ka. Imamu Husaini tambari dole na doka, yayan Zainab Imam Hassan jinin Zainab ga haske ya fito. Duhu ya yaye. Gana na Khadija gaisuwa kakar Zainab, in so ki ga auren Fatima ita da Zainab, ita Fatima ruhin ki ce, ita kuma Zainab ita ce zuciyar Khadija Kubra. Zainab ga haske ya fito. Duhu ya yaye. Ga yar wata tambaya zan yi ba ta da aibu, waye ya kai ya kakanta amsa, Babu. waye ya kai ya babanta amsa, Babu. waye ya kai ya yayinta amsa, Babu. waye ya kai ya ummanta amsa, Babu. waye ya kai ya kakarta amsa. Babu. Tinjin ma tinjin gata kan gata ba kamar sai da Zainab ga haske ya fito. Haske ya fito duhu ya yaye. Yasi Plus TV mu ne muku san barka. Happy birthday muke wa Maulati Zainab. Na so in ba ku tarihin haihuwarta, adadin shekarun da ta yi sutura rufe fata, daga yarintar ta Maulata har girmanta, sai dai ai mun uzuri sai da Zainab ga haske ya fito. Duhu ya yaye. A lalle zan tsaya sai da dan Allah, FC Prince tashar kice bewar Allah, ki kula da ita Maulatu mu zama fitila, tabbas mu hadumanki ne sai da Zainab ga haske ya fito. Duhu ya yaye. FC Prince TV dubu ta wuce goma, yaki ko da garkuwa zo ki sai ta himma, mun zama hantsi ne ga gidajen al'umma, komai mun baki Maulati sai da Zainab ga haske ya fito. Duhu